Ga rahotannin namu dalla-dalla. Masu bincike sun gano cewa arewacin Najeriya babu inda ya kai yawan mata masu bilicin kamar Kano. Sakamakon haka mata biliyan 298 ne suka ƙona fuskokinsu yayin shiga cikin rana saboda ta'ammali da shi wannan mai na bilicin. Wannan bakin al'amari ya auku ne sakamakon su mazan Kano sun fi son ta'ammali da fararen mata. Wannan bakin al'amari ba karamin munana wa iyayen yara a Kano yayi ba. Wannan bakin al'amari yayin da manema labarai masu bincike suka kutsa can jihar Kano inda suka gano mana cewa mazan Kaduna kaf arewacin Najeriya sun fi kowane maza rashin ba 'yan mata kuɗi wato mako da kuma ƙarya da sansa shadda gezina a shiga mota ana ƙaba ba aljihu babu ko sisi. Wannan lamari ya bakanta ran 'yan matan Kaduna, wasu daga ciki suna tunanin za su yi hijira domin zuwa garin Kano. Labaran namu kenan daga Ummi. Ga rahotannin namu dalla-dalla. Masu bincike sun gano cewa arewacin Najeriya babu inda ya kai yawan mata masu bilicin kamar Kano. Sakamakon haka mata biliyan 298 ne suka ƙona fuskokinsu yayin shiga cikin rana saboda ta'ammali da shi wannan mai na bilicin. Wannan bakin al'amari ya auku ne sakamakon su mazan Kano sun fi son ta'ammali da fararen mata. Wannan bakin al'amari ba karamin munana wa iyayen yara a Kano yayi ba. Wannan bakin al'amari yayin da manema labarai masu bincike suka kutsa can jihar Kano inda suka gano mana cewa mazan Kaduna kaf arewacin Najeriya sun fi kowane maza rashin ba 'yan mata kuɗi wato mako da kuma ƙarya da sansa shadda gezina a shiga mota ana ƙaba ba aljihu babu ko sisi. Wannan lamari ya bakanta ran 'yan matan Kaduna, wasu daga ciki suna tunanin za su yi hijira domin zuwa garin Kano. Labaran namu kenan daga Ummi.